Annabi Muhammad dan Allah ka ji korafina. Annabi Muhammad dan Allah sharan hawayena. Annabi Muhammad dan Allah ka kusanci gabaina. Annabi Muhammad ya yi hijabin da ke min yana. Annabi Muhammad ni so nake yi na ganka gabana. Annabi Muhammad ka kusance na ya masoyina. Annabi Muhammad kan girman ka ka karɓi roƙona. Na ka bobona ka cika shi tab da bukatuna. Allah ba ni dama hidimar mai gida ka zama ajalin rayuwata. Allah ba ni dama hidimar mai gida ka zama ajalin rayuwata. Mai yau da gobe kuma mai jibi da sugata. Sarkin da shi ya yi maza kuma ya yi mata. Na roƙe ka kalillin ka fahimtuwata. Dan Zahra mahuta ka biya mani bukata. Kun hidimar annabi rabbu ka ɗau rayuwata. Allah ka yo salati biliyan dubu dam. Kun wanda ya ɗare kujera kai daren dam. Alaye da sahabban suka sa su sun zam. Sun maka furairam mu riƙe su gamgam. Domin riƙe su ba wai shi ne mahuta. Ulama'u auliya ba kyale kunai ba. Indai da shehu tijjani ba zan bi wani ba. Shehu Barhama kamar ka a yau ban gani ba. Gaisuwar da nai ba, ida ta nai ba. Sai na sa shehu abba mahaifin uwata. Allah ba ni dama hidimar mai gida ka zama ajalin rayuwata. Allah ba ni dama hidimar mai gida ka zama ajalin rayuwata. Allah ka bani dama in damu kowa da yawan ambatan tushen larabawa. Rabi sa agun ambatansa na girma kowa. In na je kushewa ya cire ni kewa. Da'iman zama da shi shine damuwata. Ina ma yanzu na ganka kawai gabana. Ina ma in ji ka ka kira sunana. Ka yi mun haka korai zai bar jikina. Ya mataimakina ka kula rayuwana. Ka magance cutar da ta damu zuciyata. Rahmatul alamin kai ne Mustafana. Kai mai taimako ne ya shugabana. Tuni na gaskata za ka cire damuwana. Ya sayyadina dan sai da amina. Na kiraye ka ka zo ka tafi da rayuwata. Allah ba ni dama hidimar mai gida ka zama ajalin rayuwata. Tausayi halinka ne annabi na ji kayi. Ayyuka na tausayawa ka shifi nabi. Ra'ufin rahimu sunanka yana da nauyi.
silawi aikin ka yayi duniya da lahira kai masu gata.